الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan musulmi wannan tsohon za ku rudewa tashi wato wannan wani kalmomi na jahilci suke fita daga bakin wannan tsohon wanda yake nuna rayuwarsa ba albarka a cikin ta ko da ya yi shekara 1000 ba ma 100 ba da wacce ko shekara 1000 ya yi to rayuwarsa ba ta albarka ba ma shekara 100 ba saboda shekara 100 annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato an katsa uzuri ga mutumin da ya kai shekara 60 bai tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala ba to kaga har wacce ya haura wato shekara 100 ya kai 100 to kaga ya haura 60 kenan to mutum ya kai shekara 100 yana shirka kaga ya shi ba ta da albarka gaba ɗaya su ne irin wanda suke idan aka sa su wuta suke cewa Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda mu mai aiki na kwarai kai da lazi kunna na'mal ba kamar wanda muke sai Allah take a wannan nu'amirukum ma ta'amaru fihi man tazakkara ma tazakkara wa ja'akum an-nazur Allah subhanahu wa ta'ala shi murayar da ku ba daidai ku gwada wanda tunani mai tunani ya tunani ba to bar ku je jahilcin wannan tsohon cikin wannan bidiyon kaga cin tuwon dawa bidiya ne ba suna bayani bai ci tuwon dawa ba cin sakwara bidiya ne bai ci sakwara ba cin tuwon masara bidiya ne bai ci masara bai ci tuwon masara ba to cin dan wake bidiya ne bai ci dan wake ba so kun ji wannan tsohon ya haukace jahilci shi kan shi wanda yake tambayin da ya ce na'am na lura ya yana shi da hankali wai annabi bai ci tuwon dawa ba tuwon dawa bid'a ne annabi bai ci sakwara ba cin sakwara bid'a ne annabi bai ci dan wake ba cin dan wake bid'a ne so shi wannan bawan Allah bai san me bid'a ba kaga wannan ke nuna wannan tsohon jahili ne bai karatu rashi wata da albarka bayan shirka kuma akwai jahilci ga shirka ga jahilci annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi da yace man hadasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd wato ai cewa fi wato abin da yake cikin addini ba abin da yake wajen addini ba saboda haka cin sakwara ko cin dan wake wannan abu ne wanda yake halal wanda abu ne wanda babu lada babu zunubi gare shi duka inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan bid'a yana magana ne akan me akan abin da yake ciki na addini duka ruwaya guda biyu na Muslim da na Bukhari wanda yake cewa man amala amalan laysa alaihi amruna hadha fa huwa raddun duka suna nuni mai suna abin da yake cikin addini wancan hadisin da ya fito da makanar karan da yake cewa man amala man hadasa fi amrina a cikin wannan lamari na addini ba na ci abinci ba na addini ya fi jahil na addini man hadasa fi amrina hadha ma laysa min fa huwa radd to wannan tsohon yawa musulmi bayan bid'a akwai jahilci a cikinsa saboda haka dama